bawa. السلام عليكم. بسم الله ياكي. النار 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 أعوذ بالله. معاذ الله تبا لك يا منير. سبحان الله. لماذا نعم. تعيدني هذا الشيء مع النار؟ ما فرفيتا لا فرفيتا. لا حول ولا قوة. سبحان الله. اصبر ياكي. يا نار كوني بردا وسلاما. أصبر يا أخي. عندنا Iliya, oga, ta nace ka baɗa min yaji. In baɗa ma yaji, Baɗa min yaji. Ko kuma tsire ya hau tsinke me yake bukata ban da baɗi. in zuba ma yaji? Ka zuban yaji. Ka zuba, ka zuba. Kai, hatsaniya. Bada suke fada suke. Faɗa suke. Sai ka da ba su. Na waye da raba, haka nake ban ƙi a danna min wuƙa ba. Iliya, oga, ta nace ka baɗa min yaji. In baɗa ma yaji, Baɗa min yaji. Ko kuma tsire ya hau tsinke me yake bukata ban da baɗi. in zuba ma yaji? Ka zuban yaji. Ka zuba, ka zuba. Kai, hatsaniya. Bada suke fada suke. Faɗa suke. Sai ka da ba su. Na waye da raba, haka nake ban ƙi a danna min wuƙa ba.